na san abin zai ci mai rai. Duk wanda yake son masoyi ba zai so a kawo tawaya ga masoyi ba. Jama'a, me ya samu rawan nan? Me ya samu kidan nan? Me ya samu waka da yabo na manzon Allah? Amma tun makiyin annabi bai so. Wannan kiyayyar yanzu ta kai ta kawo ba ta hito hili. Wannan ni da kunni na saurari. Banda zancen da nake maku social media abin da yake yawo yanzu duniya. Zan dawo kan shi. Wai in fara da garinmu. Kowa dai garin su yake yi cewa gari gari ko? Ƙasanmu garinmu. Wato garinmu a ge muke magana ko? Wallahi wani bala'i. Shekaran jiya ne ina saurari rediyo na ji wani malami. Subhanallah. Wai duk dan na in gaya muku wannan ƴan kamfanin ba sa son manzon Allah. Cewa yake a bar salati 11 da malamai mu in sun kare sallah ce salati 11 ga annabi. Cewa yake wai wani ƙato yana sa ƙatta aiki. Wai wani ƙato salati 11 ga annabi. Kul huwallahu uku wa ya saka? A ina ka gan shi? Ba mu gan shi a kaza ba, ba mu gan shi a kaza ba. Dan Allah, dan annabi. Yaban manzon Allah sai ka gan shi ma wani wuri in banda kana dan sakarai. Malam, manzon Allah ya ce wanda zai fi kowa zuwa wuri na rana gobe kiyama wanda ya fi kowa yawan salati gare ni. Duk hadisan ma'aiki ga sunan barkatai cewa yake aksaru salati alayya. Yace domin aksaru salati alayya yace salatikum alayya nurun lakum yawmal qiyamati. Ku yawaita salati a gare ni, yawan salatin ku a gare ni haske ne gare ku ranar kiyama. Sai yace ai a sallah salatin ɗaya ake kuma na Ibrahimiyya. Ka ji matsayin annabi. Ɗaya ake yi kuma a sallah. Da an gama sallah kawai a watsi. Ina bai za fargata fasab wai ila rabbika fargam. Duk ya manta da wannan. Tun bai ma san fasar su. Ko ya sani ya wuce saboda kin annabi ya wuce wuri. Wa'annan wai su ne za su zo su ɗan galawando. Su bar mu kamar tatso. Su ce muku su masoyan annabi ne na rantse da Allah ƙarya ne. Wallahi makiya annabi ne ba sa son ayyabi annabi. Tun abin in dai na ɗaukaka darajar annabi ne ba sa ƙauda. Su suke cewa annabi kamar ambulan ne. An gane? Ya kawai ambulan idan aka baka ita da sako ciki mai za ka yi? Ka cire sakon ka yarda ambulan. Allah ya tsine musu albarka. Wallahi manzon Allah ya fi. Ambulan ɗin mutu. Annabi ya fi ƙarfin nan. Annabi ya fi ƙarfin ka ɗauke shi kamar ambulan. A'a. Kayitul muradin Allah ba wai addinin ba ne, annabi ne. Duk addinin ka ba annabi bai cika. Shahadu Allah ilaha illallah. Bai cika sai ka ce ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi. Bai cika dole sai ka kawo annabi. To yanzu wannan bala'in ina za a kai shi? Malami ka zo gidan rediyo kana cewa wai a daina salatin annabi bayan sallah. Wai hatta kake wasu katta. Kuma wannan alƙunutu da malaman mu ke yi da asuba. Ɗan uwa wanda ake ta yi da asuba. Ta suka ba mu iya ba. Ina shi su ba mu iya ba. Sai su. Dan munafurci na akai ta wai a alƙunutu da Allahumma kaza yana yi yana kuka. Har kuka ba. Kuka a cikin taron mutane wai dan a gane shi mai tsoron Allah ne. Ƙasa ta ce yayi addu'a har tsoron Allah har ƙasa. Kafin malaman mu addu'a ne? Malaman mu kasu nan ba tare ba rana addu'a suke Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Duk in suka yi sallah kamsali salawatu in sun zauna sai sun ce a karanta Fatiha ta iza ja'a. Allah daranta Fatihan nan ta iza ja'a ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Addu'ar da kake ai magana ce kake yi. Huta muka yi darajar alƙur'anin nan Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Ya zaunar da ita lafiya. Addu'a ba wannan kunutun ke zaune da Nijar lafiya ba. Wallahi addu'a talakawa ce. Talakawa duk inda suke sallah ya ce roƙi Allah zaunar da ƙasa lafiya. Sai sun nemi sallah ta zauna lafiya.
wani bai mana kuri ya ce shi addu'a shi ce ke zaunar da ƙasa lafiya. Ƙasar Nijar da Allah ya sa kowa yanzu an tsikare shi, da wanda ya karatu da wanda bai karatu ba, da mai albarka da mara albarka, kowa addu'a yake da ƙasa. In Allah bai karɓa dan wannan ba, Allah zai karɓa dan wannan, saboda a daina rena halitta, a daina rena mutane. Ba ku zuwa ku ce mutane su daina addu'a bayan sallah, ku haramta addu'a bayan sallah dan ba ku yi. Kar ku yi, kar ku yi. Wannan ina muku magana garin mu a yau, in ya ji wannan fitina ne. Dama addinin su ɗaya da wa'ancan yan sama, mu koma wa'ancan social media, su ma Allah ya kwashe musu albarka. Na suna cewa iyayen annabi na wuta. Kai jama'a, manzon Allah, jama'a, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Haka Allah ya ce wa manzon Allah, ni ban aiko ka ba sai dan ka zama rahama. Na san abin zai ci mai rai. Duk wanda yake son masoyi ba zai so a kawo tawaya ga masoyi ba. Jama'a,